Alinu jarumi ne shi wanda mutane suke jin daɗin wato yadda yake acting, kuma mutane suke matuƙar yaba mai da kuma jinjina mai yadda yake wato acting ɗinsa. Babu shakka idan kuka duba za ku ga cewa Alinu yana wato harkokin fina-finansa ne a nan masana'antar Kannywood. Haka zalika kuma idan kuka duba ta wani ɓangare ma yana wato harkar fina-finansa ne a masana'antar wato Nollywood. Babu shakka Alinu ya kasance ya haɗa harkokin nan ne guda biyu, wato yakan yi fim a Kannywood sannan yakan yi fim wato a Nollywood, wanda Nollywood shine muka sani da suna Nigerian film, wanda kowa ya riga da ya san irin wayannan fina-finai wato da wannan suna. Kuma babu shakka dai mutane suna sarawa Alinu da yadda yake buga acting ɗin nasa a cikin manyan fina-finai da yake fitarwa nashi da ma wanda ba nashi ba, wayanda wato ya fito a ciki kenan. Kar ku manta dai idan yau ne farkon ziyartar ku da danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu a wannan tasha mai albarka.